Masu kallon da sauran mu assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na mu mayar da hankali. Shirin mu mayar da hankali shiri ne wanda ke ba mu damar dubiya bisa ga abin da ya shafi tahiyar rayuwar duniya ta yau da kullum, musamman ma ta bangaren siyasa, ci gaban al'umma da kuma sauransu. A yau shirin namu za mu mayar da hankali ne bisa ga abin da ya shafi cin hanci da rashawa da kuma irin hukumce-hukumcensa a cikin ƙasashen duniya ga baki daya. Idan muka ɗauka misali a ƙasashe irin su China, Japan da kuma sauransu, idan aka kama mutum da laifin cin hanci da rashuwa, to shi wannan mutumin hukuncin kisa ne ya rataya a wuyan shi, ko kuma wasu dokoki masu tarin tsanani na daga ciki kasancewa a gidan yari har na tsawon lokaci, amma gidan kasan rai da rai tare kuma da wasu hukumce-hukumce a cikin kasashen China kenan da su Japan da sauran wasu kasashen duniya. Idan muka koma a kasashen yankin turai, wato kasashen turawa kenan da kuma wasu kasashe makamantan haka, idan aka kama mutum da laifin cin hanci, a nan shi kuma ana hukunta shi ne ta hanyar kai shi a gidan yari tare da biyan wasu tara da kuma wasu dokoki masu tsanani. Wannan a kasashen turawa kenan. Masu kallon mu da kuma sauraron mu, abin mamaki a nan shine ko ya hakan yake kasancewa a cikin kasashen Afirka? A cikin kasashen da na Afirka, idan aka kama mutum da cin hanci, to fa zai zamo celebrity, ya zamo tauraro, kana kuma a cikin lokacin ne zai zamo babban ɗan siyasa mai faɗa a ji da kuma matuƙar tasiri tare da samun kariya, ma'ana tsaro kenan, irin wadda ya kamata a ce an ba wa mutumin kirki adali. Amma kas a nafiyar Afirka, ko mu ce a cikin ƙasashen Afirka, idan aka kama mutum da laifin cin hanci da rashawa, wasu lokutan ma za ka gani idan ya shiga harkar siyasa aka shirya zaɓuɓɓuka, za ka ga kai tsaye ire-iren waɗannan masu cin hanci da rashawa su suka lashe waɗannan zaɓuɓɓuka. ƙasashen Afirka kenan, wani abu sai a Afirka, inda a can ne za ka ga ɓarawon dukiyar ƙasa yake shanawa, yake walawa, yake yawonsu, yake samun walwala ta yadda ya kamata, yadda yake so ya yi abubuwansa. Masu kallon kuma sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau, sai kuma a wani lokaci insha Allahu, idan Allah mai kowa mai komai ya yarda, za mu sake zo muku da wasu shirye-shirye makamantan irin wannan shirin. A sha kallo lahiya, ma'assalam.